abu na lalace. Wallahi dan Allah ku taimaka min dan uwana ne muna wata da shi. Yanzu na san angulu ba ta da wani abinci sai kashi. Yanzu na tabbatar kai butuli ne na ƙin ƙarawa. Kaga fitin da aka gama zubin adashin nan. Kowa ya bada nashi ni ban samu na bada na ba. Ai kai ka. Wato Allah kenan. Idan Allah ya so ya rufa maka asiri ba ruwansa sai ya rufa maka. Ka saki jikinka man ka ci abinci ai ka zama ɗaya a gidan nan. Daga yau ba ka ba dan wurin Malam Habibu. Baba. Na raba ku. Kar wani hudda ya ƙara shiga tsakaninku. Kin ga wannan 10,000 da aka bashi kamar miliyan 1 ne a wurin shi. Kin san mutanen ƙauye wahala ba yawanci suke ciki. Habbatawa. Ni san doye kace dan je gurin bazawara na fa miki alƙawari. Cewar fa kishiyarki sai dai a aljanna baka irin ke a duniya babu. Wai me ke faruwa tsakanin iyayen? Na fuskanci cewa fa akwai matsala sosai fa tsakanin su. Aminu kenan. Kai ma kace ka dauki wannan rigima wata babba. Ni fa ban dauki wannan rigima wata babba ko a zo akai. Kin san menene? Akwai wani saurayi da nake bala'in san shi a ƙauyen nan. Ina ƙaunar sa ina so na aure shi saboda duk macen da ta aure shi ta dace. To Ke ban maka kashe har in ƙara ganin ka da an mara mutuncin nan ba? To ai kai ma kana da naka iyayen. To nayi maka iyaka tsakaninka da shi daga yau. Ba ka ba shi kaka ƙara kula shi. Riba saboda zai biya ni bashin da yake bi na. Shine ya zauna a dandali yake faɗa cewar zai biya ni bashin da nake bin sa. Har 4,000 har da faɗan adadin kuɗin da kuma irin kalar kuɗin. Shine karab sai a ɗan bakar macen nan. Liti. Allah ya saka da alheri. Kuma a shirye nake in baka dukkan gudunmuwan da ya kamata. A baka in har bukatan hakan ya taso. Ai mai gida ba kowa ne zai wannan tugun ba, matar shi ce da wannan aikin. Wallahi matar shi ce, Asabe ce da wannan munafincin. Wannan wayan kake rikewa? To ai ka girma wannan wayan. Haba Siraju. A sauka lafiya. A sauka da nauyi malam. Ni yanzu abin da zan ce, na kuma zumunci ba yanke ba ke. Ya yanke. Wallahi. Allah zumunci. Allah ya yanke. A'a zumunci na Allah. Ba dai juninka kamuwa ba. Shikenan. Mu je mu da kai. Zumunci na nan. A gurin wa? Zumunci na tsakanin matan mu. Amma ni da kai babu.